soja mazan fama. Hakan ya kai mu ga tambayar da muka samu daga wari malam bare zuwa da Bamaina Hannami Mutuwa, 'yan Nijar mazauna birnin Suburata na ƙasar Libya. Sun nemi a basu tarihin rayuwar shahararren mawakin sojawan nan na Nijar, Mamman Sani Mai Goshi. To wakilinmu na Maradi a jamhuriyar Nijar ya gana da shi kansa Mamman Sani Mai Goshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ni dai sunana Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, artist militar de fam, mawakin sojawa na Nijar baki daya. An aihe ni a garin Tasawa, jihar Maradi. Sosan 14 aka aihe ni a nan Tasawa, nan na yi karatu na yi lakwal kuma na shiga soji. Na shiga soji a 1994. Ka yi suna ne sosai fagen harkar waƙoƙi. Shin me yasa ka shiga harkar waƙa? Ni ban gado waƙa ba, waƙa cikin soji na fara yin waƙa ta lakuranci. Ina lakuru nake yin waƙa, wanda a tallabi in ina yin waƙa wani bi har yadda na ake a ce ba za ni zuwa kwarbai ba. Shine mai kwarbai kama ayyukan nan da ake yi na soji, wani shara, wani aikin riziyar da sauransu. Yawa filin ana jin daɗin waƙoƙin da nake yi kuma sai a ce mana in tayin huta. Me sauraro na son ji kuma wai kai soji ne da kake yi musu sojoji waƙa ko ko a'a ba soji ba ne? Soji ne ni. Ai kaji na ce ma 1994 na shiga soji. Soji ne ni, ba na arite ni ba ne, na sa don in ma soja waka. A ni soji ne kuma nake ma soja waka. Dan saboda ina son soji ne a raina da na shiga soji, dan saboda ni na kai na shiga soji, ba a fele bane ba. Ni na kai na shiga soji, kuma da na shiga soji harkokin waka da ake yi duk wanda ya shiga soji in ya je tunda bai sai waka, ko ba ka dauka da kanka, yan aka rera sai ka amsa kai ma. To har ya kai ni ma ta shiga raina, da yake duk jihar Maradi kowace shekara aka zo jihar Maradi suke samun lamba ɗaya bisa kan harkar waƙoƙi. Daga cikin waƙoƙin naka wace waƙa kake so, ko kuma wace waƙa ce ka fara da ita? Salisu, a takaice dai waƙar da na fara da ita ce waƙa Akali Dogo. Ita na fara yi da ita. Akali Dogo, Akali soja, dan Allah Akali kai mu na gafara. Na wanke kaya na zani gidan soja, ina da abba sun kana mini, ina da abba kuyi mana gafara, sai na jeje inda maza suke. Akali Dogo, Akali soja, dan Allah Akali kai mu na gafara. Na wanke kayana zani gidan soja, ina da abba sun kana mini, ina da abba kuyi mana gafara. Ina da abba kuyi mana gafara, yayu da kannai kuyi mana gafara, sai na sheshe inda maza suke. Akali Dogo, Akali soja, dan Allah Akali kai mu na gafara. Kuce abokaina sai mana gafara, kuce mashari dai mana gafara. Ina ji daɗi can na kashe kara, in babu daɗi dawowa nake idan na san sha'i ba su raga mini. Yawa kaji wannan ita ce na fara yi da ita, kuma waƙar da ta hido sunana sosai cikin harkokin waƙoƙina da nake da soji ita ce a gaishe ku. A gaishe ku yan maza soji sannu, a gaishe ku yara manyan mu na larme. Je gidan maza wanda bai je ba wallahi sai ya ji takaici. Yan maza kar ku yi sarau, wanda bai je ba wallahi sai ya ji takaici. A gaishe ku yan maza soji sannu, a gaishe ku yara manyan madalar be. A gaishe ku yan maza soji sannu, a gaishe ku yara manyan madalar be. Maza wanda bai jaje ba wallahi sai ya ji takaici. Yan maza kar ku yi sarautan da sha'i ai ba ta kashi walla sai dai ta yi horo. Zo shi mazan kwarai jaruman duniya, soja Allah ya kiyaye. Ke tsaron kasa inda ba sa soji walla yan tawaye za su yi banna.
militaire, vous êtes un corps compétent. Yawa in ka saurari waƙoƙina babu zambo babu zagi ciki. Dukkansu suna da ma'ana, faɗakarwa ce bisa kan aikin soji. Ina zuga sojawa ne don saboda su su yi aikin soji, su shiga filin daga. Akwai waka guda Salisu wadda har yanzu in na hauta hawaye sai na yi. Wato ita ce wadda lokacin da ake tsammanin wai kamar sojin Nijar suna gudu, ga ce masu ƙarya ne. Ko cikin tarihi na sojin Nijar bai taɓa gudu ba. Ita ce na rera musu. Ita ce wadda na rera musu. Mai sunan a sauta ga 'yan maza nan cikin daji na gwamna ku ne mazan daga. A sauta ga 'yan maza nan cikin daji na gwamna ku ne mazan fama. Ni ban raina sojan ƙasata ba, dan ba ku zo da su ragwaye ba. Ne masheka 'yan daba ba kwa gudu ko ankara, ba ku da tsoro ko cikin daji sojan Nijar ba ragwaye ba. Ni na ga soja bai gaji tsoro ba, baya gudu gudun kashe arna kuma. Wasa ya zama na mijin kwarai, in ba shago ba makashin maza. Ayaba ka jinjina maka sai sojin da bai gudu a filin daga. Wannan waƙoƙi da kake wani alheri aka samu cikinsu, sannan ina da ina ka tafi cikin harkar waƙa. Salisu, alherin da na samu ga wannan waƙoƙi shine in ina yi sojawa 'yan uwana suna jin daɗi, kuma suna jin daɗin abin da nake musu, kenan alherin da na samu kenan. Kuma da kwarihin asiri na yi suna. Salisu, na samu alheri da dama, kuma na samu lambar yabo, na samu medai ordura academic cup cikin Nijar. Duk inda sojawan mu suke cikin daji mafi akasari na je, wajejen da ban je ba ɗaiɗaiku ne. To a gaishe ka Mamman Sani Mai Goshi, a kuma gaida wakilinmu na Maraɗi Salisu Isa.